sanyi. Kai ma ka taba zuwa Kano? To ai kina higa cikin kana ma kika kamo cikiyar cinci ma kana ka fi suna arna ni kaɗai ne. Ma'ana Mr. Zumbudi. Kuma da yake magana maganin sanyi da na basir ai duk faɗin Najeriya miki ta mahaukaci. Abdulwahaba Hadeja shine wanda idan ya baka maganin sanyi da irin sanyin da yake jikinka kwana uku ya kone. Ko sanyin kahi ko na mara ko mai feso da kuraje akan fata yana kaikayi ke kowane irin sanyi ne. Haka basir ma kowane kala ne kwana uku yake ba da ake ji ana godiya da sa albarka. Abdulwahaba Hadeja mutumin da yake da mastarar digirin bangaren maganin gargajiya ofis ɗinsa yana na a Kano a unguwar Sheka. Ko ka kira ta wannan lambar kamar haka 080 25 92 09 47. Ba Najeriya ba duk inda kake a faɗin duniya za a kama magani. To ai lafiya ta fa kuɗi. Ke ni kaina na ji nan ba na mun kai mu je karɓo na sanyin nan. Wallahi ba za ka bi ni ba wallahi ba. Kida ba. W Hausa TV.